Abubuwa uku ka roƙi Allah ya tsare ka da aikata su: yanke zumunta, zagin sahabbai, mutuwa da haƙƙin wani. Mutum uku kada ka saurari maganarsu: maƙaryaci, magulmaci, malami mai kwaɗayi da son zuciya. Mutum uku kada ka yarda su dinga kusantarka: munafiki, mazinaci, mara kunya. Abubuwa uku ba a son jinkirta su idan lokacinsu ya zo: sallah, aure, jana'iza. Abubuwa uku riko da su yana samar da rabo a lahira: yawan ibada, kula da sallan nafila, cin halal a rayuwa. Abubuwa uku suna hana mutum tanadin lahira: dogon buri, rashin karanta alkur'ani, nisantar sauraron wa'azi. Mutum uku suna samun taimakon Allah: mutumin da yake neman aure don ya kare kansa, mutumin da ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, bawa wanda aka ɗora masa fansa yake ƙoƙarin biya. Abubuwa uku suna sa zuciya ta gurɓace: rashin yadda da ƙaddara, aibata bayin Allah na ƙwarai, da wulaƙanta iyaye. Ka yi ƙoƙari ka danne abubuwa guda uku: fushi da sha'awa da maganganu waɗanda suke yawo a zuciyarka. Ka nemi abubuwa guda uku: gafarar Allah, ilimi da kuma hikima. Ka girmama mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Kada ka yi rigima da mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Mutum uku ka ƙaunace su: da mahaifiyarka,